yake abubuwan da suke bai kaman shi balle munafiki ko shege ya munafika in baka da ake ni ina da nayi na san ba zaki da ni amma ki hawo da wannan lokacin da kike wannan kike dan wanka haka ban kallon wata mucin hada kin da mutane ina kallon sauran matan ne a matsayin maza yan uwana ka tashi ka tafi wurin aiki in kuma ba za ka je ba shi take daki har ka zo ka dawo ni sai na dawo ba zan fara ofisa za ka yi shiri ne wanda ya zo muku da wata babban abin al'ajabi Dr. Abdullah kamar a ce na fita na baki cikin ya ba shi ba Kiyahu kar ku manta cewa aka yi ku ka aure mu ku dafa mana ku sa mana a bakin mu ci Na zo nan ne domin ni in tabbatar maka da cewa ina son ka kuma dole ka so ni kuma ina mai tabbatar maka da cewa dole ne kuma ka aure ni rayuwa ba ta yiwuwa sai da jarabawa hakika duk abin da kake nema sai ka sha wahala kafin ka same shi ina mai tabbatar maka da cewa insha Allah Abdul zai zo gare ki ni ban zo nan bane danna ta da jijiyoyin ku akan wata kucakar jani talau yanzu ke Hawwa saboda Allah da Annabi da hankalinki da tunaninki da iliminki har a zo a same ki ki yarde ki dauki yaren nan ki mika musu wai ta je yin wani waka ya kamata ki makan ki fada fa kin ga mu marayu ne ya kamata baka san matakin da kake a rayuwa yanzu ba ka safai zaka dauki yarda ka ba kowa ba kai hakuri ban dauka abin zai safince ka haka ba IDG Mobis ta kara kawo muku wani sabon shiri mai suna Halima Sadiya Halimatu Sadiya ita ce wanda ta nuna ma duniya irin kaunar da take nuna mu sannan kuma akai amfani da sunana gurin ci mata mutunci to duk wanda yake ciki da sa hannunsa sai na bi mata hakin kai ba kai tunanin abin da ya faru da yariyar nan a baya ba ba ga sauran wani farin ciki ji nake kamar Allah ya dauki raina shirin ya kunshi yaudara Halima Sadiya burinta shine ta yaya za ta ga masoyinta wai shin wane ne wannan masoyin nata abin tambaya shine burin Halima Sadiya zai cika kuwa gaskiya kin iya falliya Halima Sadiya Ika daɗin duniya babu yaso ku ji gaskiya kin sa can zuciya tun naduwar mu sarauniya kibarta cikin muya in kika min haka tabbas ni ai zanai godiya domin tabbatar da wannan kayataccen shirin na Halima Sadiya ku neme mu a YouTube channel dinmu mai suna Ibro Director TV ko kuma ta lambobin wayar mu kamar haka Mashiryin shirye shirin Ibro Ibrahim Director Gwada Shirin ya hada jarumai kamar haka Dan Zaki Gwada Rashida Lashmi Kuta Ummi Khadijat Mina
Abdullahi na kusa da kai, Hawwa Fulani Kaduna, Ibro Darato Gwada, Halima Sadiya. Kuya maganar daban nan ne kai uga daban nan kana harka ba dama daban nace ku bari mu je in yaki da kaina kun ce wai bari ku zafin yarinya can ga karka da mu ko yin ka sira ki maka a kwace su zafin yarinya can kai kai uga ba wata ci fa mai zafi baka san da wannan hede nama a to ku zo mun da ita mana an gama uga kai baba dole mu je kai bari ma dai in bi su ni ma kai Hey, come here, chat over it. Me, put your jar in chat. We ask you to come Do one day go current tabata. Jikinsa zega amasa. Hey, come away. Me kake nipi. Shuma mata zarebi. Me daka. Isaba. Kana gani zaka iya? Je mishi. Sanda amma ke ku me biyo dake irin miyagun waje haka ina so zan je gida ne wani angon kike angon malam alaran ma to ba da mu je in kai ki kin ji ko
To da ma kokan gidan Alaran ma. Allah ya san gidan mu kenan. Kada ban tambaye sunan ki ba. Ya sunan na ake? Sunana Jamila. Ga sarki ne kuma Abdul. Ga sarki Abdul, nagode. Shikenan koda ina son ganin ki insha Allah zan zo in neme ki a nan. Ba damuwa, nagode. To shikenan. Sai an ji. To babu ku. Saki wannan aiki ra'ayin kanki ne ko an saki ne ni ce nan na sata habara shi da habara shi da wai dan Allah menene musabbabin gaban da ke tsakanin ki da wannan bai wannan haki ke dora mata karanta na haka me yasa kwata kwata babu tausayi a zuciyar ki ne dangane da rayuwar wannan baiwar Allah to bai wata ce ni ko ka auro mata bauta ne sai an yi magana tausayi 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 haka kullum in tashi in ji aiki ba zai yiwu ba dole ne tayi mini aiki a cikin gidan nan tantane da ta fita gidan nan akwai aikace aikacen gida ba ta zo ta min ba yanzu kawai din sharar ma da na sata shine ya zama na magana Rashida wai dan Allah me yasa ba za ki samu zuciyar ki ruwan sanyi bane karki manta fa kina dauke da juna biyu nan ba da jimawa ba zaki iya haihuwa ba mu kusan gawan fari ba shin yanda muka rike ta ba kiya tunanin wa zai rike mana namu nan gaba to baki zaka mun wani ni ban gane ba wani magana kake kana kaucewa ni ban ma san inda ka dauta ba bawa Allah nan ba yarka bace ba matarka bace a to wai menene da an sa ta aiki zaka so duk ka fuka da mutane amma ta mukar iya take a gurina duk kuma abin da kike tunanin ka samu na tarbiya daga gare ta same shi kar kuma ki manta a gidan nan kika same ta kin gane au gori ya tashi kenan ba maganan gori nake miki ba gori ya tashi kenan sai miki gori ba saboda na san ke wace ce kuma na san ko daga ina na dauko ki to shikenan tunda ta riga ni zuwa gidan nan amma aiki ne dole ta yi shi a cikin gidan nan wallahi ba za ta saba ba kamata ya ace kina wannan bayar Allah abin da gobe za ta rinka tuna ki tunani kuma na alheri kin ga aje tsintsiyan nan aje nace Allah ka baiwar ka nan hankali gaban ki akwai ruwa Allah ga baiwar ka nan kai kadai ka san yanda zaka yi Assalamu alaikum. Alaikum assalam. Allah ya gaja. Alhamdulillah. Ya aiki. Lafiya lawa. Ina baka. Dan bali. Dan biskin haka dai mai dan. A wannan dai haka dai. Biskin. Ke wata? A biskin dai. Kamar na so in waye ka fa. Ba Umar bane wanda na sani na birni. Wanda Ibrahim? Ha? Umar? Ya gaja. Ikon Allah. Ha ya aiki. Aiki alhamdulillah na gaje ne wallahi nan nake da ni da dai iyalai na na dan yi ma na ji tunda na bar gidan ku nace bari zo nan dan bude shago wallahi da shi muke samu muke dan fama ci da sha da ni da mata na wallahi amma me ya kawo ka wannan kauyen namu
wallahi wani abu ne mai muhimmanci kawo wannan karkarar ta ku to kai ku wani abu zai kawo ka mai muhimmanci a wannan kauyen ai Mala Ibrahim wannan abu ne mai muhimmanci ina ga dai sai mun zauna dai sai mun zauna gaskiya sai mun zauna labari ne mai tsayi to shike ka wuri can a inuwa ka je ka samu ka zauna bari tawo maka da ruwa har da biskit to sai ka ku nagode shire kan gare wallahi masha Allah hala Umar wani abu ne mai muhimmanci ya kawo ka wannan kauye namu wallahi Mala Ibrahim wani abu mai muhimmanci ka wannan garin ka san bayan rasuwar mahaifina ya bar mana dukiya kuma dukiyar nan ba shi kadai bane da ita akwai abokin sa wani shi ma Allah ya mai rasuwa wato abun da ke faruwa shi ne shi wannan abokin mahaifin nawa yana da wata ƴa guda daya kuma ce tana yarinya ba san inda take ba to kuma ni ganin cewa na tsaya na kula da dukiyar nan a cikin dukiyar nan ka san da ba nawan ba shi ne ya shigo nan karkara ta kudu mu ga ita wannan mai dukiyar mallaka mata dukiyar ta so Malam Umar yanzu ta ya za a yi ka gane wannan yarinya to haka ne ban san ta ba ban kuma san sunan ta ba illa hotanta da nake tattare da shi sai dai kuma ya ga mun yace akwai wani tabo da take da shi a nan hannun ta ko ta wannan hanyar ta yayewa in gane ta cikin sauki ga hotan nan tana iko Allah to Malam Umar to ai nan na ga yarinya karama ce shi ne magana da yake ga a halin da yake ciki ne zaka ta girma ba kuma san sunan ta ba to Malam Umar ta ya zai ka gane ta to shi ne shigo nan ko Allah zai sa amma mai kunta ya taba ga mu cewa tana da tabbata to tayiwa ko ta sanje wannan ta ba Allah ya sa na hadda wanda ya santa in gane ta to shikenan insha Allah zan taya ka neman ta a cikin wannan kauyen namu ba da yake mu ma sometimes akwai yara sukan zuwa da ƴan mata sukan zuwa su sai abu a wuri na a shago ka san mu masu shago wannan yazo wannan yazo to in Allah ya yarda in dai na ganta zan maka magana amma sai dai ya kamata a ce na samu numban ka rabata mai suki ne amma abun mamaki ta yaya za ka yi gane wannan yarinya kai fa ka ce mun tana da tabo a hannu kuma tabbas gashi nan tana karama kuma ga tabon nata a hannu to kaga ko wannan tabon nata da shi aka haife ta to in Allah ya yarda da wannan tabon zai sa a gane ta ai kuma Mala Ibrahim idan hakan ta kasance zan ji daɗi matuƙa to shikenan to masha Allah zan gara can to shikenan wa alaikum assalam ala yaja lafiya lau to kana tambaya nake to Allah ya sa na san kuma wannan yarinya ce nake kuma ko Allah ya sa ka gane ta to na kuma kamar karamar yarinya ce eh haka ne a halin da ke cikin zuta girma a gaskiya ban gane ta ba eh gashi ka dai je gaba ida to Allah zai sa a gane ta san yau ai sai an jawo wannan duk inda akai daga sakatiri haka kawai ka zo yarinya wai ta girma kuma ka kamo hoton ta wai tana karama hankali ne dan ka ai ƙara so ka yin hankali hankali sai ba wa alaikum assalam ina yi lafiya lau ya ai lafiya kana ya ida hello kana wallahi san da zo Abdul Abdul
Allah ya sauke Abdu ya aiki. Wallahi lafiya lau. Ya mutane gida. Lafiya lau. Jama'a ba komai bane, na zo ne akwai maganar da nake so ni tare da ke mai muhimmanci. Ayya Allah ya sauke, to ina ji. A gaskiya turin da na fara ganin ki na kamu da kaunar ki. Ina fatan ko zaki bani dama. Allah ya sauke. Sai kuma gashi a halin da nake ciki yanzu. Ana buƙatar soyayya a kusa da ni. Dinka dai ban san kai waye ba, kuma ban san daga ina ka fito ba. Ban san me kake nufi a kaina ba, alkhairi sharri ne ban sani ba. Gaskiya ban bada daman hakan ba. Kai haƙuri, na san ka ce make ni. Nagode, Allah ya saka da alkhairi. Amma ko zan san dalili? A'a, da sai ka sani ba. Na gode. Abokina, na baka a zaune. Wallahi, ina ciki ne na je dan je ina gyara kaya. Ya na ganka a cikin damuwa. Damuwan da ban saba ganin ka a cikin ta ba ko kadan. Da fatan dai lafiya. Eh wallahi. Cikin kwanakin nan ne na haɗu da wata yarinya. Wanda kuma gaskiya dai na kamu da kaunar ta. Bayan na je na faɗi mata zuciyata. Gaskiya dai bata amince ba. Sannan kuma har izuwa yau ban karasa ta ido. Hakan ne yasa gaba ɗaya na shiga wani yanayi. To wannan ko wace yarinya ce Abdul? Eh, anguwan Alarama take, amma ina ganin gidan sarki take. Ya sunanta? Sunanta Jamila. Jamila? Kuma ma ka san ma me? Makauniya ce. Makauniya kuma? Ko ka san ta ne? A'a. Ba san ta ba ko kadan. Amma yar fara dai haka, yar dukuwa kadan. Shikenan makauniya ce. Da yake mu masu siya da siyarwa ne. Indai ta zo nan insha Allah ko kiranka na ya a waya in sanar da kai. Allah ka taimaka. Ba wani abu, amma da Allah ka rage damuwan nan da kake ciki. Babu ko. Yanzu ka shiga ka samu mana ruwa mu yi alawa. To shikenan. Mustafa, debo mu ruwa a ciki. Abuta. Yawwa Salim. Ka san dalilin kiranka da nayi? Su wani ke duk wasu duk inda ka san akwai dandalin tatancin yan iska a garin nan. Saboda zama da yarinya nan a gidan nan ya ishe ni haba, ta fitine ni. Yarinya tamkar kishiyata, babu dama in yi motsi. Shi kuma babu dama mai gida da nayi magana, ni shi gwanin tausayi. Ka nemo min su so nake a ɓadda ita, ba na son ganin ta. Ba dama babban yaya. Ai wannan duk ba wani abu bane. Lungu da saƙo, ai mu din namu ne. Ta shi kenan. Ina nan ina jiran ka. Da ma kiran ki. Wannan aikin ba wani abu bane. To shi ke. Ka daina masu gidan. Ke haka za ki bani babban yaya, ya kamata a ɗauko. Ai kai matsalanka kenan, babu dama mutum ya kira ka sai ka zo ka ka ka. Abin nan ina da wata rabuwar canji. Gashi. Ina bajiranka fa. Damuwa ki damu da. Wannan na gida ne. Ga ka san shi ne? Wannan na gida ne. Ka bari wani mai aiki wa ga. A'a. Ya ce dole ne. Ya samu ne ko? Ya samu ne. Har da wata.
ce take so a badar mata wannan karamin aiki ne wallahi tana nan a gidan gashi dai ban waye yarinya ba tana nan kaman makon ya haka ba ta gani ya ban waye ta gaskiya ina ma da jikinta okay a ce kai Yaya ne mai gida? Ya kai ne dama muna son ganin ta. Mu dai muna neman wannan yariya. Mai ji ce gida. Dai oga. Wannan aiki ne karami. Oga wace ce? Karka damu. Wannan karamin aiki ne. Shikenan. Zan samu riya samu mana wani kayan aiki da mu kada. Ke dan wannan ne mai gida karka damu. Oga wace yariya ne? Yarinyan nan wata makuniya wanda wani zo mana wulakanci a kai. Oga in ba dan ba ka daga mu ko da ma yan karrafo fa. Oga saboda kai ne fara jali fa. Amma ce ramu ga ta fita kai ya zafi. Ya sha ara da ba ku rabu ga. Duka da mun ga. Ba da mu. Ga insha Allah. Kaya kan gida amma kaya za ka kawo ko? Za ka kawo ka kuma kwanta da hankalin. Din yau za mu fara aikin nan ku je. Allah kare ga. Za mu kai mu ga. Kwana ana. Halacci wani ne zabin ki Jamila taho zabo guda a cikin mu mallura da duniya nikin ta da rudani yake Assalamu alaikum Alaikum assalam Ina yi lafiya kalau Ya Allah ina son abu to kashi kuma na kulla shagon yanzu nake so ta masallaci idan zaki dan jira dan Allah ka Okay to bari ba amma baiwar Allah da Allah ki haƙuri ya sunanki sunana Jamila Jamila wannan fa kamar ita ce fa Umar yake gaya mu tabbashi ita ce ko halacci wani ne sabi Jamila taho barbarin guda a cikin mu mallura da duniya kin ta da rudani yake Umar Assalamu alaikum Malam Ibrahim Umar kana ina ne yanzu haka ina taron bayan gidan ku tabbas yarinyar da kan samu hotonta na ga shedan nan a hannunta da gaske eh kwarai kuwa kuma na tabbata ita ce da gaske kaga ta ita ce eh tana nan haka yanzu bakin shagona a shagon ka kai sauri ka karasu gara zo ba ni miti da Allah Soko hale Dan mata na roke ki abubuwan da suke bai kaman shi kalle munafiki to she gida munafika in baka da aiki ni ina da nayi lokacin da kike uban nan kike dan wangaka ban kallon wata mace a dakin da kike da kutare ina kallon sauran matan ne a matsayin maza yan uwana ka tashi ka tafi ji wurin aiki in kuma ba za ka ji ba ka shige daki kar ka zo ka dawo ni sai na dawo ba zan fara ofisa za ka yi shiri ne wanda ya zo muku da wata babban abin al'ajabi Dr. Abdullah kamar a ce na fita na baki cikin ya ba shi ba ki hawo kar ka manta cewa aka yi in kuka aure mu ku dafa mana ku sa mana a bakin mu ci kin ga da Allah ki hanguri kin gane ko wani dan uzuri ne rike ni ba da san raina ba haka da kake wata ni haka haka mutum haka ne ni ba ki ya na suna ga ni sai kuma Na zo nan ne domin ni in tabbatar maka da cewa
ina son ka kuma dole ka so ni kuma ina mai tabbatar maka da cewa dole ne kuma ka aure ni rayuwa ba ta yuwa sai da jarabawa haƙiƙa duk abin da kake nema sai ka sha wahala kafin ka same shi ina mai tabbatar miki da cewa insha Allah Abdul zai zo gare ki ni ban zo nan bane danna ta da jijiyoyin ku akan wata kucakar jani talau yanzu ke Hawwa saboda Allah da Annabi da hankalinki da tunaninki da iliminki har azo a same ki ki yarde ki dauki yare nan ki mika musu wai ta je yin wani waka ya kamata ki makanki fada fa kin ga mu marayu ne ya kamata baka san matakin da kake a rayuwa yanzu ba ka safai zaka dauki yarda ka ba kowa ba kai hakuri ban dauka abin zai safince ka haka ba IDG Movies ta kara kawo muku wani sabon shiri mai suna Halima Sadiya Halimatu Sadiya ita ce wanda ta nuna ma duniya irin kaunar da take nuna mu sannan kuma akai amfani da sunana gurin ci mata mutunci to duk wanda yake ciki da sa hannunsa sai na bi mata hakin kai ba kai tunanin abin da ya faru da yariyar nan a baya ba ba ga sauran wani farin ciki ji nake kamar Allah ya dauki raina shirin ya kunshi yaudara Halima Sadiya burinta shine ta yaya za ta ga masoyinta wai shin wane ne wannan masoyin nata abin tambaya shine burin Halima Sadiya zai cika kuwa Halima Sadiya kin hadi gaskiya kin iya falliya Halima Sadiya sikiya kin sa canzun mutiya din naduwar musarauniya ite makira yuma kar da kibar ta cikin muya in kika min haka tabbas ni ai zanai godiya domin tabbatar da wannan kayataccen shirin na Halima Sadiya ku neme mu a YouTube channel dinmu mai suna Ibro Director TV ko kuma ta lambobin wayar mu kamar haka mashiryin shirye shirin Ibro Ibrahim Director Gwada shirin ya hada jarumai kamar haka Dan Zaki Gwada Rashida Lashmi Kuta Ummi Khadija Mina Abdullahi na kusa da kai Hawwa Ufulani Kaduna Ibro Director Gwada Halima Sadiya